Idan dai kai ma'aikacin gwamnati ne kai wanda kake aiki a ofis ko kuma malamin makaranta ne wanda yake shiga aji ya koyar ko kuma ɗalibi ne musamman wanda suke karatu a higher institution, yana da kyau ku tsaya ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin zai taimaka muku ƙwarai da gaske wajen inganta aikin ku, koyo da koyarwa ko kuma koyo idan kai ɗalibi ne. A wannan bidiyon zan zo mana da wasu AI tools guda uku wanda za su taimaka mana ƙwarai da gaske mu yi harkar mu cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. AI tools na farko shine ChatGPT. ChatGPT waje ne wanda ake samun amsar dukkan tambayar da kake so kai. So in kai ma'aikacin gwamnati ne kai, na san kuna mu'amala da rubuce-rubuce, rubutu daga wannan ofis ɗin zuwa wannan ofis. So idan kanka ya kulle kana so ka rubuta articles ko kuma letter ga wani ofis ɗin ko oganka da yake a ofis, in ka shiga ChatGPT za ka faɗa mai irin saƙon da kake so ka rubuta, shi kuma zai rubuta ma a tsare cikin turanci mai sauƙi. Abin da za ka yi kawai shine ka ɗan yi paraphrasing, ka ɗan gyara turancin, sai ka yi editing, sai ka yi printing, sai ka tura. Haka zalika idan malamin makaranta ne kai kana so ka yi develop lecture note, abin da za ka yi kawai shine ka je ka faɗa ChatGPT kana so ka rubuta lecture note akan topic kaza, zai faɗa ma bayani daidai da yanda kake so, daidai da irin bayanan da ka bashi, zai rubuta ma wannan lecture note ɗin. Abin da za ka yi kawai ka kwafi wannan lecture note ɗin, ka je ka ɗan yi editing ɗinta, sai ka yi printing, ka je ka yi lecture ka cikin sauƙi. Kun ga babu wani wahala. Haka zalika idan ɗalibi ne kai, za ka je ka tambayi ChatGPT idan assignment aka baka ko kuma wani abu ya shige maka duhu, za ka je ka tambayi ChatGPT dukkan irin tambayar da kake so ka tambaye shi, zai rubuta maka amsar ta. Abin da za ka yi kawai ka kwafa ka ɗan yi gyare-gyare, sai ka je ka yi printing, ka yi submitting. AI tools na biyu kuma shine Quillbot. Shi kuma Quillbot, bayan ka je ka kwafo abin da kake so ka kwafa a ChatGPT, shi kuma zai taimaka ma ka yi paraphrasing, wato ka gyara turancin wannan abin da ka kwafo a ChatGPT. Za ka yi paraphrasing ɗinsa, maybe kana tsoron cewar malaminka zai gane wannan rubutun, in ɗalibi ne kai zai gane wannan rubutun ka je ka yi generating ɗinsa ne daga AI. Haka zalika idan malamin makaranta ne kai, kana tsoron kar ɗalibanka su gane cewa wannan lecture note ɗin taka ka yi generating ɗinta ne daga AI. Kawai abin da za ka yi idan ka je ka rubuta Quillbot, ka ba ta kwafin abin da ka kwafa daga ChatGPT, za ta canza rubutun wannan da ka kwafa daga ChatGPT ɗin ya koma kamar mutum ne ya rubuta. Kawai abin da za ka yi sai ka je ka yi printing ɗinsa, sannan ka yi submitting ko kuma ka yi abin da kake so ka yi da shi. AI tools na ƙarshe wanda shine yafi muhimmanci shine Grammarly. Shi Grammarly irin mistake ɗin da aka samu, domin duk sanda ka je ka nemo amsar tambayar ka daga ChatGPT zai faɗa ma in case of grammar error ka je ka ɗan yi gyare-gyare. To idan ka zo ita Grammarly a lokacin da kake ƙoƙarin editing ɗin wannan rubutun, za ta ke koya ma, za ta ke gyara ma turancin irin mistake ɗin da ka yi a turancinka ko kuma mistake ɗin da ChatGPT ya yi a wannan turancin. Ka ga rubutunka zai kasance error free, babu wani matsalar turanci kwata-kwata a cikinsa. So wannan AI tools ɗin za su taimaka mana ƙwarai da gaske wajen inganta mu'amalar mu ko kuma aikin mu na ofis, ko kuma in ɗalibi ne kai wajen neman ilimin ka. Haka zalika idan malami ne kai wajen koyo da koyarwar ka cikin sauƙi. Domin samun ƙaruwa da kuma ingantuwar ilimi a wannan zamanin, yana da kyau ka je ka yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina, sannan ka taimaka ka yi sharing ɗin wannan bidiyon saboda mutane da yawa su amfana da shi. Sannan idan kana da samun difficulties wajen kallon bidiyo, ina da blog post, ina da blog wanda nake rubuta dukkan abin da na yi shi a bidiyo, dukkan bidiyon da na yi ina zuwa na rubuta shi a tsare. Ina da blog mai suna abokinai.blogpost.com. idan ka je ka shiga wannan blog ɗin, za ka ga bayanan da na yi a cikin wannan bidiyon, a cikin wannan blog post ɗin a rubuce cikin harshen Hausa daki-daki, bayani sala-sala. Kawai ka je ka yi visiting wannan blog post ɗin,
mai suna Abokin AI da blog post saboda mu ƙaru da ni da ku gabaki ɗaya. Na gode, sai anjima.